an ce shugaban kasa ya rasu an faɗi kuma billahi lafi zai rasu na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kawai mai sai ka mutu ma kawai sai ka mutu an faɗa din yau da ɗan ta'adda zai fito a social media yana kafa gwamnatin ƙasa doka in ba an bai da mu musulun ba a ce ba san inda yake ba amma wani yaro da kawai fitowa ya ce wai shugaban ƙasa ya rasu ya zera hannu kuma ba shi ya bari ba shi ma labari ya biya karas sultan to an ce ya rasu sai mai ya rasu an faɗa an ce shugaban ƙasa ya rasu an faɗi kuma billahi lafi zai rasu na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kawai mai sai ka mutu ma kawai sai ka mutu an faɗa min ya isa yanzu ya tashi ce an faɗa ka mutu ɗarrenin wayo kawai uban da ya fasa kama na Allah tsine masa albarka da yan ta ta kashe bayan Allah kun ya gara kamo su yan cikin gida kuma yan cikin gida ɗarrenin wayo kai da kallon sa baka san barka wallahi wallahi sai ka mutu na faɗi an faɗa masu kamun ma sai su mutu domin Allah ya faɗi cewa sai ka mutu da aika ka gada maka wani innaka mayyitun wa innahum mayyitun ga uban da zai goge wannan ayar Allah ne yake magana da farin jakada sayyidul wara sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce innaka mayyitun kai mai mutuwa ne matacce ne wa innahum mayyituna kuma dukkan ku sai kun mutu tuni mu zai ciki ka mutu an faɗa ka mutu ya mutu skanci kawai billahi lafi sai ka mutu dole ajilan awajilan ba sai gwamnati kar mu ce kallon ku wani kan ya ce fada da mijinta kar mu ce kallon ku ba kun ce dai gurin da ya dauka ya cika ba Allah ya kai mu Allah ya kai mu na dai gurin da ya dauka ya cika cika musu aljihu tuna cika muku aljihunku a ya cika muku lallai ya cika